Barka da kasancewa da ɗan albarka TV. Domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa. Idan masu sauraronmu ba su manta ba, mun tsaya a daidai inda ta miƙe za ta fice, ya kamo hannunta cikin sanyayyar murya kamar yana mata raɗa a kunne. Ki yi haƙuri, ki sanar da ni ko me ya damuwarki. Na yi miki alƙawarin zan taimaka miki ta kowane fanni, amma maganar alaƙar mu ta zo ƙarshe kar ki ƙara furta hakan, ba na so. Ji ta yi kamar ta mutu saboda wani irin yanayi da ta tsinci kanta a ciki. A hankali ta buɗe ƙaramin bakinta na shan ice cream ta ce, babu abin da zan iya sanar da kai a wannan lokaci. Kaman uzuri, kamar yadda na ce alaƙar mu ta zo ƙarshe, kawai mu kawo ƙarshen ta. Umar ya yi mamakin jin hakan daga gare ta, saboda SUHAILAT ta kasance mace mai haƙuri da zurfin ciki, amma akwai lauje cikin naɗi. Wataƙila tana nufin wani abu daban ne wanda shi bai fahimta inda ta dosa ba, kuma ya yi amanna akan bai yi wani abu da zai ɓata mata ba, sai dai wala Allah ya yi a rashin sani. Duk da haka sai ya fice abinsa ransa a ɓace. Baya so ya yi ta jayayya da ita, in ta huce ya kira ta a waya don ya ji ba'asin. Tuƙi yake cikin tsananin damuwa akan lamarinsa da Khaleesat ga kuma Suhaila. Duk ya ji ba daɗi, a gaskiya zuciyarsa ta fi amintuwa da soyayyar Suhaila a sakamakon tarbiyyanta. Umar yana matuƙar son mace mai tarbiyya gaba da baya, amma sai a yanzu ya fahimci wace ce Khaleesat bayan an yi masa baikon ranar aure da Khaleesat. Gashi bai isa ya tunkari Alhaji da maganar fasa auren Khaleesat ba. Wani zazzafar zufa yake to masa. To waye Umar, kuma wace ce Khaleesat da har yake nadamar sa ranar aurensu da aka yi, kuma wace ce Suhaila da ya fada tarkon sonta bayan an masa baiko da Khaleesat. Umar Hayat. Tarihin Umar ya karkatu tun daga shafin rayuwarsa da na iyayensa da kakanninsa. Alhaji Hayat Kabir Macika shine mahaifin Umar. Alhaji Hayat ya kasance tun yana ƙaraminsa yake da halin girma kamar wani babba, hakan ya sa mutanen yankinsu suke tsananin girmama shi. Hayat yana da matuƙar son karatun boko, don haka ko da ya girma yana kasuwancinsa har yake biya wa kansa kuɗin makaranta. Da yake makarantar ba kusa bane da gida, yayi nisa, shi yasa Hayat yake daɗewa bai dawo gida ba, har sai an yi hutu sannan zai dawo. A wani hutu da aka yi na ƙarshen shashe, komawa gida da yayi ya tarar da an masa aure. Matar na ɗakinsa. Yayi matuƙar girgiza saboda shi akwai wacce yake so, gashi kuma an aura masa wata. Haka kuwa ya rungumi kaddara, suka zauna zaman lafiya da matarsa mai suna Larai. Bayan wata biyu ya bijiro da maganar ƙara aure. Mahaifinsa Malam Kabir ya amince saboda ya san Hayat ba zai auri mace mara tarbiyya ba. Hayat ya ji daɗi sosai, amma Larai hankalinta ya rugunzuma ainihin saboda tsananin kishi da ke kunshi a bakar zuciyarta. Daga wannan rana Hayat ya nemi farin ciki a gidansa ya rasa. Da yake a family house suke, wato gidan iyayensa, ga Larai da rashin mutunci, ba ta ganin kan kowa da gashi. Bayan auren Hayat da matarsa ta biyu mai suna Mero, sai Larai ta fara shiga bokaye da zafafan malaman zubu akan a juya hankalin mutum sai ya dawo gare ta. Cikin sa'a hankalinsa ya karkatu gare ta, sai abin da take so a yi shi ake yi. Iyayen gidan suka tsani Mero, ya zama na komai ita ke yi, kamar su wanke-wanke, shara da wanki da dafa abinci. Ga ta mace mai haƙuri da shiru-shiru, haƙurinta ya sa suka raina ta. In ta yi abinci tana saukewa, Larai za ta ɗauki tukunyar ta shige da shi ɗaki. Haka za ta kwana ta yini bata ci ba, ita da wahalar dahuwa, wata da cinyewa. Tana cikin wannan rayuwa na matsi, sai ga ƙanwar Hayat ta kashe aurenta ta dawo gida. DJ masifaffiya ce, ga jarabar tsiya, hakan suka yi ta fafatawa da Larai. Ita ko Mero sai wahala take sha. Wani lokaci gili Larai ta hana Hayat shiga ɗakin Mero. Bayan wata 4, Mero ta samu juna biyu.
nan fa Larai ta sa Hayat a gaba akan lallai sai ya faɗa mata wa yayi wa Mero ciki, saboda ta hana shi shiga ɗakin Mero bata san yana shiga ba. Ai kuwa ya ringa rantsa wai ba shi yayi mata ciki ba. Larai ta sa ya kore ta akan ta koma gida tunda ba shine uban cikin nata ba. Tun daga ranar da Mero ta sa kafa ta bar gidan, komai ya canja. Gidan ya zama kamar bola saboda babu wanda zai iya daukar tsintsiya ya yi shara, daga Laran har DJ, balle 'yan matan gidan da kowa yake ji da kansa. Gaji Larai ta yi abinci sai ta hana su, in ta ga Hayat ya ba su kuɗin cefane sai ta yi ta masa ruwan masifa. Da yake mahaifiyar shi ta daɗe da rasuwa, sai ubansa shi kuma tsufa ya kawo jiki. Da Mero na gidan ita ke dama masa fura ya sha, amma tun da daga ranar da ta sa kafa ta bar gidan ya daina shan fura. Larai da DJ kullum cikin damba suke saboda babu mai haƙuri a cikin su. Cikin Mero sai girma yake, amma ko leƙawa gidan Hayat bai yi ba, balle ya san halin da take ciki, amma tana a ransa don yana son ta sosai. Cikin Mero ba ƙaramin tsolewa Larai ido yayi ba, har wajen boka ta nufa ta sanar da shi cewa ya murɗe ɗan a ciki ya mutu. Boka ya yi iya bakin ƙoƙarinsa, amma abu ya ci tura saboda Mero ta riƙe Allah kuma tana sallah akan lokaci, tana yawan yin istighfari da salati ga ma'aiki Muhammad Rasulullah. A haka Larai ta koma gida cikin fushi. A haka har Mero ta haihu, an samu ɗa namiji santalele mai kama da ubansa Hayat, kaman an tsaga kara. Duk ɗawainiyar haihuwar da na ɗan da na suna duk iyayenta su suka ɗauki nauyin hakan. Yaron ya ci sunan OMAR Faruk. Tabarkalla. Hayat ya ji ya ƙosa ya ga Mero saboda tsabar zumuɗi, babu shiri ya je, ai kuwa babanta ya kore shi. Cikin tsananin damuwa ya dawo gida, da yake bai kammala karatunsa ba sai ya tattara kayansa ya koma makaranta. Larai ta rasa gane kansa. Bayan wata 2 ya aiko da wasiƙa cewa ya saki Larai. Zo ka ga farin ciki ga 'yan gidan. Malam Bahaushe ya ce ina zan zauna, matsegunci ya je kasuwa. Larai ta ji ta yi amanna da cewa asirinta bai yi tasiri kuma a kansa ba, kuma asirin ne ya kare. Hayat na dawowa ya dawo da matarsa suka zauna cikin aminci har Allah ya sa ya gama karatunsa ya samu aiki a birni. Can suka koma da zama a birnin garin Katsina, daga Batsari suka koma zamansa a can. Umar ya girma har aka haifi Ramadan. Su biyu Allah ya azurta Alhaji Hayat Kabir da su. Ita ko Larai ko batan wata bata taɓa yi ba, balle bari. Umar ya taso cikin gata da jin daɗi, tun yana ƙaraminsa yake da burin zama likita. Sai aka yi sa'a mahaifinsa na da kuɗi sosai. Bayan ya kammala secondary school ɗinsa ya tafi Egypt don karatun likita. Shi ko Ramadan burinsa ya zama civil engineer, amma yana kan karatunsa a University na Katsina. Bayan Umar ya girma, bayan Umar ya kammala karatunsa ya dawo gida Najeriya, ya fara aiki da Federal Medical Center. Sannan Alhaji ya gina masa asibiti na kansa, wato private, mai suna Umar Faruk Hospital. Asibitin ya haɗu sosai kamar ba a Najeriya kake ba in ka shiga cikin asibitin. In ya gama aikinsa a Federal Medical Center sai wajen 2 na rana da yamma sai ya buɗe private hospital nashi. Haɗuwarsa da Khaleesat wata ranar Juma'a ce da yamma likis. Motar Khaleesat ya tsaya cak, da dukkan alama ya lalace. Sai ta fito bakin titi babu kowa, ta fara neman lift, tana tsayar da mota suna wucewa. Har Allah ya koro da Umar ya taso daga wajen aiki
sai ya tsaya don ya taimake ta. Ta sanar da shi matsalarta akan cewa motarta ya lalace. Umar ya ce, "Ayya, sorry, ki shigo in rage maki hanya." Tana shiga suka yi shiru, babu mai magana. Hakan har ta nuna masa inda zai sauke ta, wato a kofar gidansu. Ya sauke ta ya wuce gida. Ya tarar da Umma da Alhaji akan kujera, sai Ramadan a zaune a ƙasa. A bisa ladabi da biyayya, tsugunnawa yayi ya gaishe su, suka amsa cikin fara'a da murmushi. Alhaji ya ce, "Ka dawo? Ya aiki?" Umar ya amsa da cewar, "Na dawo." Ramadan ya shiga tsokanansa da cewar, "Alhaji ya ce ka fito da matar aure, ko ya aura maka wata budurwar ƙauye." Kar ku manta za ku iya faɗin ra'ayoyinku a comment box, sannan ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen